Rage baki. Malam daga ina haka? Wow! Ashwariya! Allah daga ina? Wallahi kin san mu manya zama a gida haka sai ciwon siga ya kama mu. Na dan fita jogin ne dan motsa jikina saboda irin gudun wannan matsalar. Sai Allah ya haɗa ni da ke. Kin ga kwan nace ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Na zo ko na dace. Malam kai dan ina ne? Wallahi dan nan unguwan ne ni ga gidanmu nan ga gidanmu nan. Ga wayata dan Allah dan samun nan baki ma dinga gaisa. Kaga bawan Allah billahi lazi sai ka karɓi kayan gwangwan ɗinka ba za ta zo ku dinga tara mana shawar yariyar nan mun daina haɗa yan gwangwan billahi lazi za mu yi maganin ka kayan gwangwan kai zo gwangwan dama kai nan gwangwan da jari bola kayan ta caki da kai kokale da sunan samu kanan bata kai wani irin nonsense ne aiwa kanka Assalamu alaikum masoya masu kallon mu muna muku albishir da mun kawo muku wata sabuwar channel mai suna Dan Fim Ayagi TV don kawo muku sababbin shirye-shiryen mu kamar su comedies, series, interview da dai sauransu. Ku dai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Mun gode. Yawwa, ba zan gaji da mika godiya a gare ku ba masoyana. Ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu. Mun gode. Mun gode, sunana Ummi Adam Sarauniya. Ni ne dai naku Dan Fim Ayagi.